To shikenan, sai ka shigo kenan gobe. Yawa. Niki, idan kina buƙatar wani abu, ki kira ni. Sannu Niki, fatan kina lafiya. Me ya kawo kalandan? Ki haƙuri Niki. Na ƙona miki rai sosai. Ina matuƙar son ki, kuma har zuciyata nake nufin hakan. Ina so ki dawo cikin rayuwata. Vicky, a cikin indiya ka san sau nawa na gaya maka cewa ina son ka? Kada ka kirga. Na gaya maka sau da yawa. Amma ka san sau nawa kai ka dawo min da ita? Kar kai tunani a kai. Ko da sau ɗaya baka taɓa ba. Tafi Biki. Niki dan Allah. Me? A wace ranar kin ce kina sona? Hakan ya jefa ni cikin rudani. Yau kuma ni na ce ina son ki, amma ki haushi na ke ji. Amma ai na yadda da kika ce zamu daina soyayyar mu na tsawon wata 2 na amince. Yanzu ni ki neman lokacin ki. Ki ban wata 2. Me yasa? Zan sa ki dawo sona. Vicky, a wancan lokacin ka shiga rudani, amma ni kuma yanzu kar nike ganin komai. Bana buƙatar ka. Da haka ko da sau nawa zaka jaraba an sa ta a'a ce.